muna kan godiyar mu da mayyan mu da gamerin mu government duki muna kan kukan mu gare su da muna kan kukan mu gare su da cewa yau tun 2020 da aka ruhe muna motuna har yanzu shiru ne ban buji komi komi ban buji ba ban sarar da zarar da aka biyo da muna ban buji ya ba ba haka nan kuma aka biyo mu da yau cewa kasuyin nan mu ana nan ana cewa ana ruhewa ba gaskiya ne ba ana ruhe mu da kasuyin ne inda muke neman abin da muke ci al'ummar mu da yawa ɗan wannan komin can na suka samu abin da suka ci an ce an ruhe shi kaka na zamu yi mu neman abincin da muka ci kuma yannan yau rishin yau mai kantan da Allah aka kamu na nan ga yassa masu motuna suna na har kullum suna amsa wannan zakka da aka ci a cikin daji duka garuruwan ga namu suna na suna amsa zakka har kullum har bara har bana har ba ban sarar da su bari ba muna son gwamnati alƙawarin da ya doka muna na kawo muna wannan mai kantan namu da hannan ga ya kawo muna su an ce ana kawo muna wanda aka kawo ba su kai saba a kawo muna wanda suka rage muna sa a kawo muna waɗannan yau har gobe hajibi iyayenmu hakin mai da aka ɗauke muna suna ina ba mu san inda suke ba wasu Allah sun kashe muna waye ya kamata gwamnati ta dibe mu wannan al'umma na je ko mun ke takana mu da kewaye ta duk gaba daya su taimake mu su dibo mu su kawo muna wannan gudunmawa da muka nema gare su muna roƙon su ankwar misalamar ka kai mana wannan kuka ka kai mana wannan kuka wajen shugaban kasa da cewa muna so kaso na mu abar muna abin mu muna so abar muna abin mu mu dinga ci neman abinci yana saka mana motunan mu da su ne muke neman abinci yau an tare babu kaso ne yau ina na zamu yi